استخدم الجوال ما ليش كي أمباني دويرك إيه وانا كاسن كون إنن كون كي كوما تجامس إنس أمسلمش فللاند وأنن إني كوما سكيرشي سنبي فللاند كون كي كوما كريشان رمضان سكيرشي نال كيري د البركاتن د أجي سامو غا حديثن د النبي يمكنا أكنسو باب واني أيكي د الله يبسو يكباوا يا أيك تدا أيكين الكيري ديه جمس أي أقوم الله كمر أود أنن كون كي كوما ما ليش كوتا هنير وين كي أمباني رشي دمن تلاسروا ذاك ساموسا كم كوا أوجن الله أول بريد electronic ko kuma kai amfani da email dinka litanfiri dalika domin ganin ka zartas da irin waɗannan nasihohi da kuma tunasarwa wal amru bil ma'ruf umurni da alkhairi wan nahyu anil munkar hani hana munanan ayyuka min a'malir rusul yana daga cikin ayyukan manzanni wa huwa min sifatil mu'minin yana daga cikin sifar mu'minai wa tisalis salihin kuma dabi'a ce ta salihai wa huwa min asbabit tamkin fil ardi sannan yana daga cikin sabubba da suke sa musulmai su samu tabbatuwa a bayan ƙasa wa min asbabin nasar yana daga cikin hanyar nasara a cikin rayuwa wa min asbabi daf'il uqubat yana daga cikin sabubba na tunkuɗe dukkan wahala da kuncin rayuwa da kuma azabobi da Allah ke azabtar da bayi wa jalbil khairat da kuma jawo alkhairi fabadiru ayyuhal muslimun malan yace ku yi gaugawa ya ku musulmai bil a'malis salihah ta hanyar ayyukan alkhairi wa taqarrabu ila Allah azza wa jalla bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar malan yace ku nemi kusanci zuwa ga Allah ta hanyar umurni da alkhairi da hana munanan ayyuka bil rifqi wal lin kuma in za ku yi ku yi shi a cikin sauki da sassautawa haka ne ko ja'alana Allahu wa iyyakum mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana malan yace muna roƙon Allah ya sanya mu da ku baki daya a cikin waɗanda suke jin shawarwari na alkhairi sukan ji maganganun alkhairi sai su dauki abinda yake mafi alkhairi su yi aiki da shi Allah ya samu a ciki wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in idat abu abdullah usman ali Allah ya saka da alkhairi wannan shine karshen risala Allah ya albarkace ta kuma Allah ya sa abinda muka karanta a ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi kuma ya albarkace mu akai Allah ya sa mu gama lafiya subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu